ki Amina nasara ce gun umminki mai babbar suna kakarki tana gaida ki Hajiya Mamina da musaba mai raina ki gaba ta wuce baya zami ke da madauki ke ce ribar mu rauda mu taho daukar ki dangi an taru kowa shauƙin daukar ki kin zamto zara rauda ba mai kushe ki yau ranar suna umminki tana darawa yau ranar suna abbanki yana darawa riba ga manomi ya shuka ya girbewa ke ce kyautar mu wanda Allah ya bayarwa godiya rabbani mai bani yana karawa ya yi mana kyauta dal sarki mun godewa kai ne mai sawa a gidan wasu ai kokawa kai ne mai sawa a gidan wasu ai darawa kuma mun dara a gare ka muke godewa kyautar da ka bamu wata ran ma kai karawa lafiya kai kare gumme je uwar daki na ummun rayyance ummun rauda fa Amina Hajiya Jairabi wata lamukurar haskawa sanagiwar mata kai bi ɗaya gunyan kawa haihuwa baiwa ce Allahu yake bayarwa ke kam ya baki sanadin ta muke darawa matar Shamsuddin tsibiri ba mai rushewa kafi karfin tsara balle kuma ai yankawa in garman zaki in ka fito ba mai tankawa sannan ka na rabi inuwa kake gun talakawa muna maka barka haihuwar rauda kyakkyawa yadda rabu ya baka wata ran ma yayi karawa kullum mai nema kodin sai yau samuwa samu ko yaya in ya zo masa bai rainawa yau dai ga rauda zinare ya fita hulla kyautar Allah ce ya ba mu muna yin shida yar gatan abba rauda yar gatan mama sannin ki da sauka duniya ikon jallalla dukkan danginki sun tare suna miki dauke yau ranar suna dole ne mu taho mu ta yaki asbabbar yaya nana tana taya murna Hajiya Asma'u in garma ba mai ture ki sannan ga dada ita ma tana taya murna takwaranki Amina kyakkyawa asalin siffarki sannan ga amma ita ma tana taya murna amma ta Hauwa ita ma ta zo gaida ki Khalifa murna Bahari murna Amina murna amma murna Hauwa na murna Shahida murna Patricia murna Hadiza da murna Sadiq Sani nima ina taya murna Sadiq Sani